Ibrahim kansila. Gayu cire aiki sai waya. Kuma santa ne muku marhaba. Sauki kuma wannan sai a je shagon Ibrahim kansila. Gayu cire aiki sai waya. Santa mun muku marhaba. Sauki kuma wannan sai a je shagon Ibrahim kansila. Gayu cire aiki sai waya. Kuma santa ne muku marhaba. Sauki kuma wannan sai a je shagon Ibrahim kansila. Gayu cire aiki sai waya. Kuma santa mun muku marhaba. Sauki kuma wannan sai mu je shagon Ibrahim kansila. Alo? Testing mic. Alo. Ya kalubu Allah raziku lillahi makaki. Ya wanda ya yi kifi ta na rayuwarsa a kogi. Kamun kifi ko wannan sai taru da su bargi. Allah ka tsare mu a duniya hakiya mamami hamdala. Gayu cire aiki sai waya. Kuma santa ne muku marhaba. Sauki kuma wannan sai a je shagon Ibrahim kansila. Tsira da aminci wahidin ka daɗawa ma'aiki. Kada ya adadi gungar rukuwar nagarinsa da baki. Ahali a sahabu muna son kukun so ga ma'aiki. Ka daɗa mini baiwa wahidin dan wanda zuwa na ya sila. Gayu cire aiki sai waya. Kuma santa ne muku marhaba. Sauki kuma wannan sai a je shagon Ibrahim kansila. Assalamu alaikum fam santa yau kun yi shi bako. Santa. Kun kaurin suna ko a ina zan kai muku sako. Santa. In kuna da buƙatar yin waka aiko mini sako. Santa. Yankin mu Afirka fam santar ku ake ta yabawa duniya. Gayu cire aiki sai waya. Fam santa ne muku marhaba. Sauki kuma wannan sai a je shagon Ibrahim kansila. Gaye duk gaye bai da waya bai kai gaye ba. Santa. Kai kuri kai ma dan ka saya ko ba aifan ba. Santa. Ni na rike waka ko a ina ni ban gado ba. Santa. Gayu tara aiki sai waya dilansa a nemo kansila. Gayu cire aiki sai waya. Kuma santa ne muku marhaba. Sauki kuma wannan sai a je shagon Ibrahim kansila. Kai ka samu waya mai inganci ba kama jagwal ba. Santa. Ni na rike tozo dan malam ba kan akuya ba. Santa. Wata hausa na kawo ba wai dan neman rigima ba. Santa. In ka sai nagari ka mai da kuɗi gun Allah sai ka yi hamdala. Gayu cire aiki sai waya. Kuma santa ne muku marhaba. Sauki kuma wannan sai a je shagon Ibrahim kansila. Dilan diloli don ku sani mai adalci ne. Kansila. Bai kyamar kowa don ku sani mai imani ne. Kansila. Ka saya ko sari lambar shagon ne. Kansila. Kuma santa kenan lambar shagogun kansila. Gayu cire aiki sai waya. Kuma santa ne muku marhaba. Sauki kuma wannan sai a je shagon Ibrahim kansila. Na gaida abokan kansila gun aiki kenan. Kansila. Dauda an so suna gaishe ka na zo ba kana. Kansila. Ga sani gajere akwai Umar Iliya kairin nan. Kansila. Ga sabi uku na abin shahodu na gaida ku na kula. Gayu cire aiki sai waya. Kuma santa ne muku marhaba. Sauki kuma wannan sai a je shagon Ibrahim kansila. Kafin yin kare to kai ma sai na gaida ka. Kansila. Bashir manaja toran giwa sai na baitinka. Kansila. Sauraro ka zama shakallo sai na burge ka. Kansila. Sai babban oga kai manaja ne mai kishi gun kansila. Gayu cire aiki sai waya. Kuma santa ne muku marhaba. Sauki kuma wannan sai a je shagon Ibrahim kansila. Na gaida Bashir gwarzo ne da Aliyu Saraki. Kansila. Da Habu Malam na gaishe ka na ta hasaki. Kansila. Kun gaida komanda mai gida sai na daga baki. Kansila. Ibrahim kenan Malam Abba ina gaida ka na kansila. Gayu cire aiki sai waya. Kuma santa ne muku marhaba. Sauki kuma wannan sai a je shagon Ibrahim kansila. Mai waka gano gwanin waka ni ke gaida ka. Kansila. Da hannunka na girki ni ma gashi na wake ka. Kansila. Mai halin kyauta ba mu san tadu ana ta yaba ka. Kansila. Kyawun halinka ya sa yau na yau wakar ka kansila. Gayu cire aiki sai waya. Kuma santa ne muku marhaba. Sauki kuma wannan sai a je shagon Ibrahim kansila. Gayu cire aiki sai waya. Santa mun muku marhaba. Sauki kuma wannan sai a je shagon Ibrahim kansila. Gayu cire aiki sai waya. Kuma santa ne muku marhaba. Sauki kuma wannan sai